Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari kasida daga Madrasatul Ahbab Rasulullah Bada gidan wanzamai daga bakin Amina Rabi'u Adam, jagorancin Malam Nura Ibrahim Muhammad. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Farko da sunan sarki Allah, zana waƙe ma'aikin Allah, ɗan Amina ma'aikin Allah, wanda shi ne ya karɓo sallah Mustapha Lale mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Nabin salati rabbi ka ƙara wurin saman zo almukutari, shi kaɗai mai yawan alkairi, ba kamar sa wajen alkairi, shugaba da mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Kai ka je sama gun Isra'i, kai ka gana da Rabbul Arshi, kai ka zo da batun mi'raji, dan Aminatu mai Isra'i Mustapha da mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Yau muke birnar mauludi wurin saman zo mai Isra'i, ba kamar sa a kowane hali, sai na faɗe ka agun mauludin shugaba da mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Yan ahababu muna mauludi, mi yi girki da sabon ɗinki, murnar zuwan sama aikin Allah, ba kamar sa cikin kwalliya Mustapha da mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Malaman mu suna ƙaunar ka, suna ta roƙo su dinga ganin ka a zuciyarsu ta kowace harka, su dai su ganka ta kowace siga Mustapha da mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Sahabban ka suna ƙaunar ka, kamar Sadiku Umar Usmanu, Aliyu gwarzon mayakin ka, ba kamar sa wajen iya yakin Mustapha da mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Kasa da faɗin mababbar 'yarsa Umman Hassan da Usainu Kujini, ce da babu kamar ta gurinsa. Matar Aliyu ina gaishe ki, 'yar gidan ɗaha mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Almar'uman ahabba Kujini, wannan batu ne mai Qur'ani, wanda babu kamar sa Kujini. Wurin karatun sai ku biyo ni Mustapha Lale mai girma. Marhaba bika manzan Allah Mustapha Lale mai girma. Marhaba bika mauludi, ahlan wa sallu rasulillah.
jahili baya mauludi. Mu dai muna ta yin mauludin shugaba ɗaha mai girma. Marhaba bika manzon Allah Mustapha lale mai girma. Yana ahbabu muna mauludi, malaman mu suna mauludi, mu ma muna mauludi. Malam Usman yana mauludin shugaba ɗaha mai girma. Marhaba bika manzon Allah Mustapha lale mai girma. Malam Inyasi yana mauludi, Malam Sani yana mauludi, Malam Hafizu Allah ya ji kanka, kana da san ma'aikin Allah Mustapha